kalman shahada labbaikum ya na cikin ibada rinka nake yi Mahamuda amshe ni kai mana siddira ne Sabiyan wakar bakwai bakwai ga ta amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne umarni ne in ji dan Amina idan kuka haifi yara ƙanana gare su fa tarbiya ku nuna umarce su yi sallah ku nuna idan suka kai shekara bakwai ne gaba kan wakar bakwai ne ku zo mu tafi kar ku yi kasala alola in za ka yi sallah akwai sunna musu farilla farillan alolan dai akalla su ma an ta guda bakwai ne Sabiyan wakar bakwai bakwai ga ta amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne wankan janaba a cikin shi akwai farilla a cikin shi akwai sunnoni bisa kan shi sahabi zan magana akan shi habban wankan su bakwai ne gaba kan wakar bakwai ne Sani Musa ba almudigati annabi ne ya faɗa da sauti maganan nan tun kan wafati ya hane mu kazfar Musa na duk suna nan jera guda bakwai ne Sabiyan wakar bakwai bakwai ga ta amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne Tsara annabi ayyaban takaici a cikin kwari ne ba abinci kusan shekara 3 babu yanci ganyen bishiya a ciki suke sa'ilin annabta shekara 7 ne gaba kan wakar bakwai ne sallah kai a cikin jam'i sannan ciki ka sa kushu'i sako in ji mai isra'i kabi wanda ya sallah shi kadai da daraja 27 ne Sabiyan wakar bakwai bakwai ga ta amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne hadisi na jina bayani hadisul kudsi ne ku ji ni maganar Allah ce ikiwani a cikin taukun zanyo bayani akan hadisin nan ku gane gaba kan wakar bakwai ne mu haɗe a cikin taukun mu nemo dabgen bakwai bakwai da romo mu sha santi sai mu komo mu ƙara nazo a cikin bakwai ne a cikin bakwai ne Sabiyan wakar bakwai bakwai ga ta amsa annabi na ci gaba kan wakar bakwai ne garku ne ya annabi na ni kwaɗayi na garin Madina na zo ni gare ka abin yabo na dan Fatima dan ummin kanana dan Khadija ka amsan addu'an ne gaba kan wakar bakwai ne